alaikum saboda haka sana'a sai kai eh dai matsala ɗaya ne sunan aljanu zamu rika kira idan muka yi kuskuren ɗaya to jiki zai dami baya ka hukunta ni ba zan kai kaina ban inda ban je ba ni kaina bai rike sunana ba ma ballantana rike sunan wata iska to ai na ga yamar alquran ma baka je ba iska za ta kai ka sai an jima alquran shi amma ba na jima shi ba baya dan ka Tuna wani ya wuri wa Mr. Ajayi Jogana To alhamdulillah mai gida sana'a ya zo har gida ya same ka saboda haka ka san nayi dan ni yunwa gidan nan ta ishe ni ba zan iya zama da yunwa kullum ba je ki ciki zan je amma ni abinci ne kawai ya zama dole ka nemi sana'a kai amma ko ya kalle ki ai ya san ba yunwa ba yunwa ai yunwa a ciki yake saboda haka dole kai sana'a tunda sana'a ya zo gida ya same ka